الحسن مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله. أمبك أتي لما ندم سوبا ندم وسوا أي كومنت لما كان واتو شي شي القاسم الحالين دي كما نرجع نقول لك كما نسمع هذا ده عن سورة أبو بوا ما اسمه الله سكسوكا لا يا كذي ولا كنا سوما كذي kwaye sai ni da matakin farko mu da dama ayyali kafin ma mu zama wato almajirai zan yi tunawa wato a wannan marhalan na san su wannan tasirin sun ayyali ta amma a marhala na aiki to asalin haɗon su bayan fitowar su gidan yari lokacin da suka zo nan Zaria aka musu tarba su mallan suka tarbe su tarban girmamawa muna dan dai muna kallo dai mu ko musan dai wannan bawan Allah kuma irin aiki ne zai hada mu da shi bayan sun gaba wannan ganawa da Sumallah Abdullah sai ya tsaya a lokacin Said Ahmad bayana amma akwai Uth da Hamid da Hamad muka hadu duka da wasu ƴan Abul Fadl sai muka je muka bayan Sumallah sun shiga ciki muka samu Sumallah ta su muka ce sai ga mu nan mu ne da ƴan Abul Fadl wakila kuna dan jin labarin mu kuna gidan yaji yace ne lekan haka ne a cikin labari da kodo insha Allah wato mu wannan ne mu mun kawo gaisuwa wannan ya zama kaman farkon alakan mu na aiki da shi a gobarna a wata da sunan Abu Tsar tare da shi ko dai zan dan kokari na tsar duka na sami magana kan abubuwa da yawa da suka shafi rayuwar shi ibada sai daukarwa da sauransu duka ta janibin mu akwai abin da mu ya fi burge mu da malam tasu kuma shi ya karfafa alaƙar mu da shi za haka zan yi magana a kan wannan wannan abin kuma ba komai ba ne illa wilayar shi cikakkiyar wilaya ga Jagora mafi yawanci lokuta mutane sun yi mana mummunan fahimtar cewa ai ɗan bulfal suna faɗa da mutane suna faɗa da manya suna faɗa to sai kuma aka ga misali wato muna shiri kuma da malam tasu to wasu sun tan sha mamaki ko ba kuna cewa malam direct ba to aka yi kuma muka ga ku kuma jikin su malam kasu mu kuma har ma wasu suka ce mana suka ce mishi abokin mu to lalle haka ne ya fi karfin mu abokin mu gaskiya malam kasu mu malamin mu saboda da muka lura muka duba mun gano cewa malamin mu ne a wilaya dama a wilaya ce muke ji da ita sallamawa ce ɗari bisa ɗari muke takama da ita da muka haɗu da shi sai muka gano to ai wannan malamin mu ne a wani kaga ko dole mu duka ya koyar da mu ya ake sallama Said Ahmad tarbiyyar da ya mana shi ne sallamawa Jagora ɗari bisa ɗari idan ya zama kai a sallamawarka ka kasance ka sallama da 99.9 da tara sai ka ɗan ƙara wannan 0.11 ɗin to al'amarin wilayar ka ya zama zero ba za a karɓe ta ya zo a ruwa a fassarar aya waqifuhum innahum mas'ulun akwai ruwayan da yake cewa bayan an gama ma mutane hisabi a ranar lahira sai an ce su tafi su shiga aljanna sannan za a yi kira daga baya ce waqifuhum a tsaida su innahum mas'ulun akwai tambaya a sansu aka ce mecece wannan tambayar aka ce wilayatu amirul mu'minin Ali alayhi salam wannan ya nuna mana cewa wato dukkan ibadanka dukkan gwagwarmayanka dukkan abin da mutum zai iya yi a tafarkin Allah idan a wilayar shi akwai na kasu na ko da na kaso kuwa na zarar to ya rusa aikin shi gaba amma idan wilaya ta samu 100 bisa 100 to yana nufin za a iya ma ta goma shi a ƙiƙallen sauran kurakuranka da ka yi a gefe to kuma gaskiyar lamari wilayan nan musamman a wannan yanayi ko kuma a wannan harka da muke ciki tana cikin abubuwa masu tsada wanda ya zamanto samun walin wanda za su sallama wa Jagora 100 bisa 100 sun karanta
sun karanta sosai ga dai tun lugabi jama'a dai kan fulu miliyoyin 20 miliyan 15 za aka jana ta kiran aji to amma suwaye muwallin na hakika suwaye ne wanda ba sa gabatar da nasu sarran akan karantarwar jagora wato duk abin da yayi umarni da shi za a tafi ayi ba tare da an shigo da sarrai ba wannan goma yi observing da Malam Kasim kafin ya zama cewa wato musaki jiki sai da muka tsaya ya zama mun yi observing cewa da gaske ne Malam Kasim muwalli ne na ƙarshe na hakika ne bisa ga saboda na farko ya tsallake jarabawa wanda mun sani dama akwai jarabawa azzalumai sukan akan jarabci mutum da azzalumai sannan kuma suna da hanyoyi da suke bi wajen takurawa mutum wato kamar akwai za a iya kwadaitar da kai da mulki ko dukiya mun san Malam Kasim ya tsallake wannan za a iya tsoratar da kai da kamu kisa Malam Kasim ya tsallake wannan kuma suka banda wannan suka shirya trap wato za a iya ma wani tarko ko ta siyasa ko ta wani abu dai wanda idan ta fada za a rike shi sai a dinga juya kan mulka ta baya to wannan ma Malam Kasim ya tsallake shi yasa azzalumai suka rantse cewa kawai ko ta wani hali dole su gabanin shi a gwagwarmayar imam wannan ta ji daga wasu sai da mai suma sai ta faru da su yana su tausayi da hamid na wancan da yake faɗin lokacin da imam huwai da kudu sallawa suna shirin da yake nan abin da ya sa azzaluman lokacin da kafircin duniya ba wato ba su kawo hankoran zuwa gare shi su ga sun ga bayan shi kai tsaye ba saboda yana da wasu almajirai da suke tunanin idan wasan gama da shi to barin su wayannan matsala ne idan haka kafin a gama da jagora to a fara gamawa da wayannan almajirai sai yake cewa to mu abun takaici a harka ina da cikin jawabin sai da hamilin aka ji ko na bauchi ko na akwai abu da ya faɗa irin da yake cewa abun takaici a harka sai zama tumalar kaɗi ake hankoran tsarin kai da shi wato ba wasu wanda suka zama ma a zaluman nan zuwan kai da za su ɗauke musu hankali a kan jawo sai wato gab da shahadar su sai da ahmad da aka samu rikon gurba mukwai na cewa su jahiliyar su ma sun shirya cewa ahmad dole a kawar da shi wato kamar a kai wasu mala zuwa ruwa da dole a kawar da sai da saboda suna tsoron tasirin shi cikin matasa sannan ko ba a san menene ne ke bayan ba don haka suka ce to babu sai zuwa ga mahaifin shi sai an kawar da shi shi ya dawo suka yi haukan da suka yi ya zama sun kashe sai da ahmad to bayan wannan lokacin ba a ƙara samun irin wannan yunkurin ba sai kuma kansu Malam Kasim Allah ya ƙara musu na cewa wato suka haukace dukkan matakai da za su iya bi na kisa ba kunya ba tsoro kawai ko ma me zai faru kawai sai an kashe shi saboda yanzu tunanin da suka fara yi shi ne cewa malam na hannu amma ga wani kuma a wani mai wasu matsala wanda idan ko da za su ma Allah su a nasu tunanin sai iya gamawa da su malam Hafizullah to suna ganin to ko malam Kasim ko matsala matsala ne ta yadda zai iya haɗa kan al'umma zai ci gaba da gudanar da al'amura da irin karantarwa na su Malam Hafizullah ba tare da ya yi compromising ko mutsantsantar abin da ake so ya yi compromising kuma dalle wannan shi ya nuna mana cewa in dai mutum ya bi wannan sabon ya bi wannan turba to dalle ya gaje ba su gane in dai ka zama ta bi turba na zaki wato ya zama yanzu azzalumai suna filin threat da kasancewarta a waje tana a ciki to ba wa su dalil ba wai kawai za su yi surutun cewa za su kashe mutum a ba su rutu ba ne kawai za su yi ne za su taso ne da gaske aikin a can kala kala sai dai ga makiyaye Allah amma dai a zahiri za a gane cewa lallai ana kwata daga ce da kwace da yi wurin magana wani aliki ne wayan na abubuwan su suka ƙara samun kan alaƙar shi Malam Kasim da yadda ya zama cewa mun gurfana gaban shi muna ɗaukan darasi ne na wilaya na taɓa san ma a Sokoto za a yi shaida ya kan karantar da al'amarin wilaya da ya ke kawo
maganan shop laifin ko kuma gullar kan shop ya ce ya fata kaidojin wala da shi ne ko ko da shi ko amma ya ko ko ta shi ko kuma mu wa a bakin shi muka fara jin wannan a wani daura da muka ci da shi da gwamnati da kuma mana wannan ka shi ko ko da samu wani sabon malami bayan tafiyar sai to alaka mu dai ce su malam ka kenan Allah ya haushe su Allah ya sa kuma Allah ya azurta mu da irin ta kuma Allah ya amfani da tunanin su wajen tsawon kusan wani fata da kusan da gwamnati da ya yi. Assalamu alaikum warahmatullahi.